To salamu alaikum me zaki iya cewa dangane da wannan abin alheri da ya halarci wannan babbar kasa ta mu wato Najeriya da Ansar International ta turo da project din ta wannan kasar ba abin da zamu ce sai dai fatan alheri wannan kungiya mu ne mata fatan alheri Allah ya tsafa haka amin ya rako Allah ya yi albarka amin Allah ya sa daga haka dai yara duk shekara zamu ji shekara da ta Amen. These are the mothers of us that have the kids have meat and they also have meat and they are very happy. And she's making much grass to us and she said they need their kids to be sent to abroad to Kia, Germany, everywhere to study Islam. They are very happy. Even though to last, to go.